Da fatan kowa da kowa da yake kallon wannan tasha ta mai albarka yana cikin farin ciki da ƙoshin lafiya. To yanzu mun yi muku bayani akan yanda namiji zai kwantar da matarsa hankali. To yanzu za mu yi kuma bayani akan yanda mace za ta kwantar da mijinta hankali lokacin da yake buƙatar ya yi sex da ita kuma lokacin ba ta buƙatar yin haka. To ke mace idan namiji ya zo gurinki yana buƙatar zai yi sex da ke, to abin da za ki fara yi shi ne, wane ba wai da hayaniya da wani abun ba, wane wallahi ban jin daɗi ko al'ada period take yi namu na mata, ka ga babu wannan. To abin da za ta yi ta kwantar mai da hankali, ya gamsu, ya releasing, ya kawo, ya ji kamar ya yi sex da ita. To shi ne abin da za ki fara yi ke mace. Za ki samu mijinki yana zaune, sai ki zo sai ki ɗan fara shafa shi haka, kina shafa shi a hankali a hankali, kina shafa shi, kina shafa shi, kina shafa shi. To idan kina wannan shafa shi ɗin nan, sai ki ɗan rinƙa shafo gabansa, saboda gaskiya namiji maza su nonansu ma ka taɓa sha'awarsu tana ɗan ƙara tashi, ballantana kuma uwa uba gabansu, saboda gaban namiji shi ke saurin tayar mai da sha'awa. To za ki zo sai ki ɗan fara shafa shi, kina ɗan fara shafa shi, kina shafa shi, sai ki zo ki dinga ɗan shafo gindin shi, kina ɗan shafa gindin shi a hankali a hankali, kina shafawa kina shafa gindinsa, sai ki zo sai ki sunkuya sai ki fara mai kiss, kina ɗan kissing ɗin shi, kina kissing ɗin shi, kina ɗan tsotsar bakin shi sosai, za ki tsotsi bakin shi, kina sa bakinki a cikin naki a cikin nashi, kina tsotsa, kina ta tsotsa, kina ta tsotsa. Sannan kuma can kuma ɗayan hannunki yana gaban shi, kina murzawa, kina murzawa, kina murzawa, kina murzawa. To zai ɗan rinƙa jan dai hankalin shi yana tashi, mazzi zai ɗan rinƙa fita. To wannan mazzi ɗin zai taimaka miki, hannunki zai ɗan jiƙe, danshin nan sai ya ji kamar a gabanki ne. Kina ɗan murzawa, kina murzawa, kina murzawa, kina murzawa, sannan sai ki zo sai ki sauko da hannayenki ƙasa guda biyu, sai ki can ki ƙasa, kina kwance haka, hannunki yana kan nononsa, bakinki yana cikin gaban shi yana cikin bakinki, sai ki fara ɗan tsotsar gaban shi a hankali a hankali, kina tsotsar gaban shi a hankali a hankali, kina murza mai nonon nan da hannunki guda biyu, kina murza nonon shi, kina tsotsar gaban shi, kina murza nonon shi, kina tsotsar gabansa, kina murza kina tsotsa, kina murza kina tsotsa. To a wannan lokacin gaban shi zai fara miƙewa, yana miƙewa, yana miƙewa, kina sha yana miƙewa, ji yake yi kamar a cikin gabanki gindin shi yake. To kina sawa haka, kina yi gaban yana ƙara miƙewa. To idan ya miƙe ya kai maƙwara sosai, to za ki iya yi a kwance tunda miƙewa sama za ta yi. In zai iya kuma tashi sai ya kafa gwiwoyin shi a ƙasa sai ya tsaya, ke kuma sai ki sunkuya, sai ki durƙusa, ke kuma sai ki samu gaban nashi duka ki rinƙa sawa a bakinki, kina mulmula, kina yi kamar yanda ake sai kina buga bakinki ba gindin shi yana cikin bakinki, kina yi kina yi kina yi kina yi kina yi kina yi kina ta tsotsa, kina sha kina sha. Sannan dama ga ɗan yawu yawu a bakinki, ga mazzi ɗin shi da yake fita, kina yi kina tsotsa, nan fa kina murza 'ya'yan gulayen nan, saboda shi ma yana ƙara ɗaga musu hankali kuma yana sa namiji yayi saurin releasing da wuri. Kina ta murza su, kina sha kina sha kina sha. To a wannan lokacin zai fara ƙaraji yana ƙanƙamewa, to lokacin da ke so sperm ɗin shi ya fita. To a wannan lokacin kina sha kina sha, in za ki iya ƙoƙari sai ki ƙara zura hannunki ɗaya, kina murza mai nonon shi, kina murza kina murza kina murza. To a wannan lokacin sai ki ga yayi releasing. To yana yin releasing kuma ba wai za ki iya sha, sperm ba wai najasa bane ba, halak ne, tunda kowane ɗan adam ta haka aka same shi. Shi barin shi banza, ganin shi ma banza.
ko sperm zuba a cikin suturar ka za ka iya kankarewa in ya bushe ka yi ibadar ka da shi, ba wai najasa bane ba. In mun ce najasa ne, kowane ɗan adam kenan na duniyar nan najasa ne, tunda ta haka aka same sa. To za ki iya shanya abin mijinki, ki bar gindin shi a cikin bakin ki yayi releasing a ciki, ya ji tamkar a cikin gaban ki yayi releasing. Sannan idan yayi releasing sperm ɗin shi ya gama zuba, in ba za ki iya haɗewa ba ki tara shi a cikin bakin ki, saboda idan kika fito mai da shi ɗin nan ba zai ji daɗi sosai yanda ya kamata ba. Amma idan yana cikin bakin ki zai ji kamar a cikin gaban ki ya zubar da wannan sperm ɗin nashi, zai yi farin ciki sosai yanda ya kamata. To idan kika bar shi sperm ɗin nashi ya gama zuba a cikin bakin ki, ya gama ƙarewa, sannan to sai ki tashi ke kuma za ki iya haɗiye abinki. Ba za ki iya haɗewa ba sai ki je ki zubar. To kun ji yadda mace za ta idan za ta kwantar da mijinta hankali ba tare da wani shan wahala ko wani abu. Na gode da waɗanda suke kallon wannan tasha ta mai albarka. Kowa da kowa ina mai fatan alkhairi. Bisala. Kamar gaban shi zai fito ta cikin bakinta gaskiya, amma kuma da daɗi. Ke kanki mace idan namiji yana miki wannan, ranar da bai miki ba za ki ji daɗi ba, shi ma kuma haka ran da bai samu wannan ba zai ji daɗi ba, saboda gaskiya wannan style ɗin yana da daɗi sosai da sosai. Sun kuya wa namiji ballantana uwa uba a ce a lokacin kina murza mai 'ya'yan golayen nan nashi, yana jin daɗi sosai yanda ya kamata. To gaskiya namiji yana son wannan style ɗin kwanciya. To sannan sai kuma juyawa ko kuma dafa abu haka. Za ki iya dafa ko loka ce haka, ki ɗan tsaya ki dafa ta haka, shi kuma yana tsaye. To gaskiya shi ma wannan yana da daɗi. To kuma akan kujera ne za ku yi sex ɗin, shi wannan sai dai ki kwanta, sai ki ɗaga ƙafarki ɗaya, sai ki sa ta a jikin bango, ɗaya kuma tana ƙasa. Ɗaya tana ƙasa, ɗaya kin ɗage ta, kina kwance haka kin ajiye ɗaya kuma kin ɗaga ta kin dafe ta a jikin bango. To kowace hanya da namiji zai samu ta gaban ki ta buɗe, to ba zai sha wani wahala ba, wani gwagwarmaya, direct gindin shi zai shiga cikin naki ya fara ɗiban kaya. To gaskiya wannan ma yana da daɗi wannan style ɗin. To don Allah ya kamata mata ku ɗan riƙe abubuwa da dama haka, ba ko da yaushe a dinga yi wa namiji salon kwanciya guda ɗaya ba, ai sai ya gaji. Zama ne fa ake yi na har abada, ba wai zama bane na yau da gobe har abada. To ya kamata a dinga ba su ma damar su suna ɗan samu, suna ɗan jin daɗi yanda ya kamata. Ki juya nan, ki juya nan, ki juya nan, ba wai an ce ba ko da yaushe ba, a'a. In yau kin yi wannan style ɗin, gobe ki yi wannan. In yau kin yi, ko shi in ba zai iya ba, ke ki ce ga abin da kike so. To in har ya ji daɗi, to ke ma farin cikin ki ne, kuma sai kin samu lada tunda mijinki ne. Dama ai rayuwa ta aure gaba ɗaya cuɗe ni in cuɗe ka ne, ka kyautata min na kyautata maka. To shine in baka shawara ka bani shawara. To shine rayuwar zaman aure. To don Allah mata a ɗan rinka daurewa ana ɗan canza style, ba wai ko da yaushe namiji kawai yana zuwa zai yi sex da ke, ki kwanta kawai ki daga kanki ki kalli sama, shi kuma yana nan yana ta faman aiki. Kina jin daɗi, shi ma dai daɗin ba wai sosai ba, amma ba wai yanda ya kamata ba. Saboda namiji gaskiya a duk duniya babu abin da yake bukata game da mace irin sex. Sex yana da daɗi a gurin mace sosai da sosai yanda ya kamata, a gurin namiji sosai da sosai yanda ya kamata. To da Allah ya uwana mata a kula, a dinga dai ɗan bawa mazan nan dai style dai yanda ya kamata. Ko kuma namiji ba wai idan an baka ba kullum kuma ka ce ga yanda kake so, saboda wani style ɗin in mace ta ma daurewa take yi, har ga Allah yana da zafi sosai. Don wannan gohon idan a ran da ka fara yi wa mace kai, wallahi ta tashi sai ta yi ciwon baya in har a rana. To amma kuma in ta riga ta saba, shi kenan ya zame mata jiki, babu yanda za ta yi. To mun gode. Allah ya ƙara wannan tasha tamu mai albarka da kuke kallon mu a cikinta. Bye.